Professor Isa Ali Fantami. Da yake ya shiga harkar siyasa, za ku ji maganganu a kayansa ba iyaka. Wani in ya zauna yana faɗan ɓarnan da ya yi, kai ka ce a duniya ba lalataccen mutum irinsa. To muƙaddara Professor Isa Ali a cikin malaman Najeriya shine na ƙarshen lalacewa. Muƙaddara shi ya fi kowa lalacewa, duk maluman Najeriya in ka tara su, Professor Isa Ali shine ya fi kowa lalacewa. Mun ɗauka ko? To in an tafi cikin waɗanda ba maluma ba kuma za a fara grading ɗinsu a ce wa ya fi kowa girman daraja, to Professor Isa Ali yana ciki. Ta ina za ka gane wannan amsar? Lokacin da aka bashi minista, tun daga kujeransa na nidda ya fara buga misali, da ya tafi minista, kowa ya sani a Najeriya ba ɓoyayyen abu ba ne. Professor Isa Ali sai da ministirinsa ta zamo ma'aikatun gwamnati da suka fi kowa girman daraja, ministirinsa tana kawo kuɗin da NNPC ba ta kawowa. Tun da aka yi Najeriya, kujeran da aka bashi ba ta taɓa yin amfani irin zamaninsa ba. Tun da aka yi Najeriya, ba ta taɓa amfani irin zamaninsa ba. Shi ne yana cikin ofis ɗin zai ringa cewa EFCC zo su masa bincike. Ko ba ku da labari? In an ɗan kwan biyu sai ya gayyaci EFCC ya ce, ku taho ofishina ku yi bincike daga kaina zuwa ƙasa na. Ƙaddara, yanzu shi ne mafi lalacewan wayancan ko a maluma ko, to yanzu a can cikin 'yan boko da masu mulki da sauransu, waye mafi girman darajarsu yanzu? Professor Isa Ali ne. Shi ne mafi girman darajarsu. Baka san me ya tare maka ba lokacin da yake ofis. Ka'idodin da ya ringa sa wadda aka tare hanyoyin zamba da zalunci da barna, ai ba shirin da baya akan sa ba, kada wa'annan hanyoyi da ya kawo akan layin wayanka da bankinka da waye, wanda an rage hanyoyin fitina da masifa a Najeriya sama yadda kake tunani. A zo za a yi ƙarin kuɗin data, kuɗin kira, ya take, ya murƙushe abun. Duk wanda yake Najeriya sai da ya amfana da mulkin Isa Ali a wannan ministan. Ko kai waye? Idan ka ji mutum yana zaginsa, in ka bi shi damuwar tasa ce shi kaɗai ba ta al'umma ba. Haka ne jama'a? To kenan yanzu idan Professor Isa Ali shine mafi lalacewan maluma, to a cikin wayanda ba maluma ba shine mafi girman daraja. Ashe kenan yanzu idan muna so mu samu wani a cikin mutane wadda ba maluma ba, to sai an samu kaman Professor Isa Ali. In an da cikin maluman kuma mu dawo, wani malamin ne ya yi shugabancin muka ga nasa tukun? Akwai shi? To ko a cikin maluman ma shi din ne. Domin sai sun zo sun yi mun gani tukunna, sannan a ce to ga wani ya fi Professor Isa Ali. Me yasa na kawo muku wa'annan maganganu ya ƴan uwa musulmi? Ina gaya mana mu daina amfani ko a ringa amfani da tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu don biyan bukatun ɗaiɗaikunmu. Don biyan bukatun me ɗaiɗaikunmu. Saboda mafi yawanmu 'yan arewa an mai da tunaninmu ya koma kan tuwo. Ba mu da wani abu banda maganan tuwo, tuwo kawai shine damuwarmu. Yanzu aka ji mutum yana cewa alhamdulillahi masara ya koma naira 250. Wai hankalinsa ya kwanta, bai san inda rikicin yake ba. A ina rikicin take? An karya arewa in baka sani ba. Me arewa take da shi bayan masara da shinkafan? Da aka karya masara 250, in ka tafi sayan sabulun wanka da ake a Lagos da Enugu, naira 750 zuwa 800 zaka siyo sabulun da zaka yi wanka. Sai ka kai masara kwano 3 sannan a baka sabulun wanka daya. Haka ne jama'a? Idan karyawa taimakon talaka ake bukata, me yasa ba karya mana man fetur ba? Masaranka ne za a karya? An ce an je an shigo da masara da shinkafa. Haka ne jama'a? Dan me ba za a siyo mana traktoci da taki da wannan dukiyar da aka siyo masaran a raba talaka ba? Shi yayi noman a sai da masaran talaka ya samu abin da zai yi. Amma da yake a arewa ne an shigo da wa'annan abun, an karya mu mun zauna muna ta murna, wai masara ya dawo 250. An kashe ka ne ya kai dan arewa. Yan kasuwa za su zamo shaida. Me ake saya a kasuwa yanzu? Komi ya lalace. Ba mu da wani abu da ya wuce noma a arewa. To an karya noman. Inda gaske ake yi, a karya man fetur, a karya duk kayan masarufi ya dawo sa'an masara da shinkafa. To nan ne zamu yadda an taimake mu.
me yasa hankalinmu kullum akan tuwo abinda zai amfane mu baya gaban mu shiga hankalinmu wallahi ya ƴan uwa musulmi